Na san da dama sun fara ƙosawa dangane da waskiya da kuma rikita-rikitar da ake samu a cikin hukunce-hukuncen da kotuna kan bayar cikin sha'ani na dambarwar masarautar Kano. To ta ina za a fara ne? An ce da rago ci abinci ka tafi gona. A wannan Juma'ar ma, kotu ta ƙara ba da sabon hukunci fil dangane da ci gaba da ake a cikin wannan sato-kasa-katsi. Ko da yake hukuncin na wannan rana ya biyo bayan ɗaukaka ƙara da Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ya yi a kotun ɗaukaka ƙarar, yana mai neman da ta dakatar da hukuncin kotun na watan Janairu 10 ga wata kenan. Hukuncin da ya shafi hukunce-hukunce guda biyu da aka yanke a kotunan guda biyu da ke birnin Kano, wato babbar kotun tarayya da kuma babbar kotun jiha. Rikicin ya shafi naɗin Muhammadu Sunusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16 da kuma soke masarautun Kano guda 5 da dokar masarautun Kano ta 2019 ta naɗa, wanda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta rushe su ta kuma kawo sabon tsari da kuma sabuwar doka da ta tabbatar da mai martaba Muhammadu Sunusi na biyu a matsayin sarkin Kano na wannan lokaci. A hukunci na kotun farko, kotun ta yanke cewa babbar kotun gwamnatin tarayya ba ta da hurumin tsoma baki a cikin rikicin masarauta. Kotun ta ce babbar kotun Kano ce kawai ke da damar yanke hukunci akan duk wani ruɗani da ya shafi masarautar jihar Kano. Sai dai an samu saɓani tsakanin alƙalai guda uku da suka yanke hukunci kan lamarin. Mai shari'a Gabriel Kolawole, wanda shi ne ya karanto hukuncin, ya umarci mayar da ƙarar zuwa kotun da ta dace, wato babbar kotun Kano, domin ci gaba da saurarenta. Sai dai sauran alƙalan guda biyu sun amince da batun mayar da ƙarar zuwa babbar kotun jihar Kano, inda suka bayar da umarnin a yi watsi da batun shari'ar baki ɗayanta. Hukunci na biyu kuwa, kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da matakin babbar kotun Kano na haramtawa Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna 4 na jihar bayyana kansu a matsayin sarakuna. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Mustapha ta bayyana cewa akwai kuskure a hukuncin babbar kotun Kano na ranar 15 ga watan Yunin 2024. kuma ya saba wa ƙa'idar jin bakin kowanne ɓangare. Ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da jama'a da dama suka kasa gane inda suka dosa, da kuma abin da ya faru a hukuncin 10 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki, su ne suka sanya Alhaji Aminu Babba ya koma kotun domin roƙonta ta jingine hukuncin da ta yi, ta kuma ba da dama a kuma ci gaba da jira da kuma dakon hukuncin da kotun ƙoli za ta bayar dangane da wannan rikita-rikita ta masarautar Kano, ba tare da gwamnatin Kano ta aiwatar da hukuncin da kotun da ta gabata ta bayar, wanda ake ganin ya ba gwamnatin Kano dama ta aiwatar da abin da take so a sha'anin masarautar Kano, musamman cire Alhaji Aminu Ado Bayero daga gidan Nasarawa da kuma tabbatar da Malam Muhammadu Sunusi a matsayin sarkin Kano na lokacin nan. Sai kuma batun masarautun Kano guda 5 da shi ma wancan hukunci ya tabbatar da cewa gwamnatin Kano ta yi abin da ya dace kuma ta yi shi bisa doka. Wannan ta sa Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ya garzaya kotun domin neman ta dakatar da hukuncin da ta yi, ta kuma sa a jira har sai abin da kotun ƙoli ta yi. Yanzu dai abin da ake kai shine kowane ɓangare zai ci gaba da jiran abin da kotun ƙoli za ta zartar dangane da dambarwar masarautar Kano, daga nan kuma sai a ga inda baki ya karkata. Ma'ana ɓangaren gwamnatin Kano ta Abba Kabir Yusuf ne zai yi nasara a kotun ƙolin, ko kuwa a'a za a warware dukkanin ƙulle-ƙulle da suke cikin wannan shari'a, a bawa ɓangaren Aminu Babba ɗan Agundi damar su naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero kamar yadda suke ikirarin shine halastacce akan kujerar masarautar Kano. Ba a san mace tuwo ba, sai miya ta ƙare.